Masu sauraro sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkiyar waƙar da wannan mawaƙin naku mai take Ado Gwanja wadda ya yi wa wannan shirin fim ɗin mai suna Ƙaddara. Ado Gwanja ya yi waƙar ne domin kawo bajinta da jinjina wa shugaban da suka shirya fina-finan nan namu. Fina-finai Ado Gwanja ya waƙe wannan season ɗin naku mai take mai farin jini wanda aka fara shi kwanan nan ba a daɗe ba. Amma masu saurare kafin mu samu ko wannan waƙar kamata da idan wannan shine farkon kawo mana ziyara tashar mu ta farko mai albarka daga danna mana subscribing kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne kaɗai za mu samu kana gamsuwa da shirye-shiryen mu kuma ta haka ne za mu samu ingantaccen labaran mu da zaran mun ɗora su. Ka danna mana alamar liking da share da comment domin ta haka ne kaɗai za mu tabbatar da cewa kana gamsuwa da shirye-shiryen namu. Masu sauraro sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkiyar waƙar da Ado Gwanja ya yi wa wannan shirin naku mai dogon zango wato Ƙaddara. Waƙar dai mai taken Ƙaddara a cikin Ƙaddara ta. Waƙar ya yi ta ne don taya murnar wannan fitar farko ta sababbin wannan season ɗin namu. Mai sauraro idan kana a tsaye kake to ka nemi guri ka zara zama domin wannan waƙa da Ado Gwanja ya yi wa wannan season ɗin namu waƙa ce fitacciya kuma wadda aka tsaya aka tace ta waƙa ce ta yi daɗi sosai. Mai sauraro ka tsaya domin ka nutsu ka san waƙar da Ado Gwanja ya yi wa wannan season ɗin namu. Mai sauraro har gaskiya dai waƙar nan dai da Ado Gwanja ya yi ba a yi ta ba amma dai nan da mintuna nan da zuwa wasu makonni masu zuwa waƙar muna sauraron za ta sauka. Mun gode a sauraro sai anjima.